A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Shayarwarsa mai tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ma'ana yanda aka yi aka shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An raini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙabilar Banu Sa'ad, kamar yadda kuka sani. Wacce ta shayar da shi ake kiranta da suna Halimatu Sa'adiyya. To ya aka yi haka ta faru shine muke fata mu ji. Larabawa sun kasance, musamman Qurayshawa, suna aika 'ya'yansu zuwa ga ƙauyuka wajen gari domin shayarwa, ba don komai ba saboda harshensu, ma'ana gurin furta yarensu ya zama ya tsaya, ya zama tsayayyen yare suke furtawa, ba irin na cikin birni ba. Sannan jikinsu ya zama ya yi ƙarfi, su taso yara ne da suka yi gwagwarmaya a ƙauye, suka samu ƙarfin jiki da kuma ƙarfin zuciya da dakiya. Wannan dalili shine yasa suke tura yaransu zuwa ga ƙauyuka domin a shayar da su. To bayan an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi buƙaci a shayar da shi, sai mataye suka zo daga ƙabilar Banu Sa'ad domin neman yaran da za su shayar a cikin birnin Makka. A daidai lokacin da suka zo, aka dinga bujiro musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowacce idan ta zo kasancewarsa maraya babu mahaifi, sai ta ƙi karɓa, tana mai cewa idan na karɓe shi wani abu zan samu daga mahaifiyarsa wacce take matalauciya, ba mai kuɗi ba, kuma me zan samu tunda mahaifinsa ya rasu ya bar shi maraya. Don haka bari na je gaba na samu wani. A haka duk kowane mataye suka samu yaro don shayarwa, sai da ya rage illa Halimatu Sa'adiyya ita kadai bata samu ba. Sai ta yanke shawara bari ta dawo ta karbi wannan yaro. Ashe bata sani ba, rahama ce ta karba, jin daɗin duniya ne ta karba, hasken duniya ne ta karba, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.